masu kallon da kuma sauraron a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin nan na kowane bakin wuta wanda Hausa suke cewa da nashi hayaki wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Ikuti da ke a jihar Kebbi. Assalamu alaikum. Kamar da dai kuka sani, shirin kowane bakin wuta shiri ne da ke tattauna kan muhimman batutuwa da ke faruwa, kuma muke gayyato masu ruwa da tsaki dangane da duk abin da za mu tattauna a kai domin mu ji cikakken bayani ka abubuwan da suka kunnu kai, kuma mu ji shi menene matsayi da kuma matakai daban-daban da ake ɗauka ya Allah a matakin gwamnati da kuma su al'umma baki daya. A cikin wannan shiri namu na wannan lokaci muna tare ne da mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan samar da hasken wutar lantarki da kuma lamura da suka jibanci siyasa, wato Alhaji Kabiru Sani Giant, wanda yake da shi ne za mu gabatar da wannan shiri na wannan lokaci. Alhaji, muna ma marhabin lalai da ka halarci wannan shiri na kowane bakin wuta. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai kuma ni Muhammad Yazid Umar da a yau ma da yadda Allah zan jagoranci gabatar da shirin. Alhaji, al'adar wannan shiri a duk bakon da muka gayyato zai fara mana bayani ne dangane da bangaren da yake jagoranta 'yan bangaren gwamnati ne, in kuma wani wuri na da ya fice kuma sai ya yi mana bayani a kai. Kai ne mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan abin da ya shafi siyasa da kuma samar da hasken lantarki a jihar Kebbi. Shi zuwa yanzu ga kun tunkari watanni 9 da kuka karbi ragamar jagoranci na jihar Kebbi. Ina aka kwana kuma ya abubuwa suke tafiya musamman ma fagen siyasa a jihar Kebbi? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraren mu assalamu alaikum. Kuma Malam Yazid, yau ga mu Allah ya kawo cikin wannan shirin naku wannan bakin wuta da yake. To kuma alhamdulillah ka yi tambaya inda ya kamata a bakinansa, saboda wannan siyasa ta mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tunda an kasa satani ne jagoranta, kuma Allah ya kawo mu mun ka shiga jam'iyya ta tsire shi dan takarar gwamna, kuma Allah ya kaddare muka zo zabe kuma ya ci zabe a matsayin gwamnan jihar Kebbi a zaben da ya gabata na shekarar 2023. To kuma yau in Allah ya da muna da wata 9 bisa ga mulki wanda mai girma gwamna yake jagorancin tahiyar wannan jiha tamu. To kuma alhamdulillahi duk mutum wanda yake gani, kai ba ma wanda yake gani ba, ko mukaho a jihar Kebbi ya san da cewa an samu canji na gwamnati bisa ga inda an ka fito. Na farko da Allah ya kaddare mai girma gwamna ya zo a matsayin gwamnan jihar Kebbi, mai girma gwamna babu abin da ya sa gaba irin yaya nana za a yi gwamnati al'umma su ji sanyinta, ya za a yi a tausaya ma al'umma, ya za a yi mutane su amfana ga mulkin wannan demokradiyya da ake ciki. To kuma wanda yake shine Allah ya kaddare mai girma gwamna yayi tsayin daka da shigar shi ta farko. Babu abin da ya fara zuwa ana cikin damana, kuma Allah ya kaddari mutane suna tsananin bukatar takin nan. Duk gwamnatin da sun gabata suna ba da takin nan bisa ga rage farashi, talaka shi biya rabi, gwamnati biya rabi. Amma da Allah ya kawo mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, abinda ya ce wannan dukiya ta al'ummar jihar Kebbi ce, kuma head count ake ana kirga mutane ɗaya bayan ɗaya akan yawan jama'ar da akwai jihar Kebbi, shine ake bada wannan allocation na federal government. Ya ce da haka wannan dukiya ta jama'ar jihar Kebbi ce, kuma babu abin da ya kamata illa awa al'ummar jihar Kebbi aiki da ita. Duk wanda a jihar Kebbi babu wanda baya cin abinci. To idan abinci yayi sauki, al'umma za su ji daɗi. Idan abinci yayi tsada, al'umma za su shiga wani hali na haula'i. To bisa haka da mai girma gwamnati ya ce duk wanda a manomi jihar Kebbi a bashi takin nan ya je ya sa gona ne kyauta, ba da sisin kwabon kowa ba. Kuma takin nan
ya kai zunturutun kuɗi biliyan 2 da miliyan 800, wanda yake a tarihin jihar Kebbi ko North West baki ɗaya inda na sani babu wani gwamnan da an kai wanda yawa al'umma jiha ta irin wannan al'amari. To muna godiya Alhaji da wannan shimfiɗa da ka fara mana da ita. Bari mu koma kuma mu fara ji a zaman ku, kuma musamman ma kai wanda kamar da ka ayyana ku ne na sahun gaba waɗanda suka jagoranci tun gwamna Dr. Nasiru Idris bai zama gwamnan jihar Kebbi ba, kuma har Allah ya da nufi ya zama. Amma ana ganin da yawa ka ayyana cewa ga su abubuwa da dama na alhairi gwamnatin ku ta fara kuma tana ƙudurin aiwatar suwa da yawa, amma wasu suna ganin cewa kamar kuna yin abin nan da ake ce ma kila shigo ba zurhi na kuke ma al'umma, nan zuwa gaba kaɗan ma za ku rawa shi. Menene za ka ce dangane da irin waɗannan? To alhamdulillahi Malam Yazid, babban abu na farko ita batun ma kawo mulkin Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu, wato a tarihin rayuwarsa baki ɗaya mutum ne wanda yake duk abin da ya samu a duniya babu inda shi gure ya zo shi ba da abin da nashi irin jihar Kebbi. Sannan mutum ne wanda ya kasancewa ba shi alkawali bai cika ba. Sannan mutum ne wanda ya kasancewa shi na da amana. To kaga duk inda mutum ya haɗa waɗannan abubuwa, cika alkawali, ba da alheri, amana, sannan baka jin ƙarya ga bakinsa, in ya ce yana yi, in kuma ya ce baya yi. To wannan abun saɓanin hankali ne na 'yan adawa da suke kawo irin wannan tunanin cewa wai an ɗauko aiki bagazan ba sani ba ko shigo ne ba zurfi ake wa mutane. To ina son al'umma su sani a jihar Kebbi baki ɗaya, kuma da duk wani wuri wanda ke iya saurare mu, ina son sani mai girma gwamna ba mutum ne wanda Allah ya wa irin wannan halaye na yaudara ba, shi ba yaudara a cikinsa. Sannan waɗannan ayyukan da an ka ɗauko ana yi ɗaya bayan ɗaya, ko a ga mutane su ga an runguma aiki fata ai wanda baya da gaskiya baya ya ɗauko aiki. A wasu gwamnatoci sun gabata kuma sun yi abubuwa da yawa wanda ya kasancewa mutane ba su tsaya sun kadibi wannan abubuwan da an kai, ko kuma an yi abubuwa da ba su ganshi mutane ba. To amma ita wannan gwamnati ta shigo yanzu tana nan tana abubuwa wanda ya kasance kuma al'umma suna alfahari da ita. Babban abu na farko kamar da muka bayani, harkar takin zamani wanda an ka raba talakawa, an kama takin zamani nan, kuma manoma ba an ba su hanyar da aje a sai su ko da wani shi biya wata bukatar ta rayuwa ba, a an ba su hanyar don mutane su je su sa wannan abin cikin gonakinsu don su fitar da abinci, al'umma su samu sauƙin rayuwa. Sannan na biyu, aikin secretariat wanda mai girma gwamna ya ba su akan zunturutun kuɗi naira biliyan 10. Ka tuna fa gwamnati biyu sun gabata ba su yi wannan ayyukan ba. Sannan babu damuwa da ta kai ma'aikatan jihar Kebbi suna rarrabe daban-daban, wasu suna sakatariya, kuma sakatariya da muke tafiyar ta aro ce ba ta mu ce, wasu suna Halilu Audu, wasu suna cikin gari, wasu ga sunan duk an barkutu da ministry da department da agencies ko ina an rabu. To mai girma gwamna ya ga cewa bai dace ba, sai idan aikin gari asasa gwamnati abin nan sakatariya din nan bai kare ba har ya wuce. Atiku ba gudu ya zo shekara 8 bai yi komi ba. Yau ga shi Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu ya zo aikin nan mai yiwa kila zan zuwa ƙarshen watan nan ko kuma wata mai hita za a ƙara aikin nan da punishing da komi abin da baka tsammani a wa ma'aikatan ne an riga an ƙare wannan tsarin, ko mai girma gwamna ya bada wannan aiki. Ka je ka gani mana, ai ku yan jarida kuna yawo, ka je ka diba gani aikin nan da ake yi amintaccen aiki ne ko ba amintaccen aiki bane. Aiki ne wanda ake yi shi a yi shekaru ana amfani da shi, a yi shekaru gwamnatin jihar Kebbi ko al'ummar jihar Kebbi suna moriya da wannan aiki. Sannan ina son ka sani wannan aikin da za a yi shine zai haɗa ma'aikatan duk jihar Kebbi a waje ɗaya domin a samu sauƙin aiki. Inda aka ce a ɗauki fara kira ga hanyar kai gidan gwamnati ko ka hanyar kai wata ministry sai a ɗauki fara wani abubuwa. To yanzu duka ministry an haɗa su waje ɗaya, department an haɗa su waje ɗaya, agency an haɗa su waje ɗaya. Sannan ina kamar da tabbatar maka nan da zuwa watan 4 insha Allah yan kwangila za su yi handing over ga gwamnati Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu, wanda yake a tarihi ba ta samun irin hakan ba. Na ga maka Sa'idu ya to ya bar aikin nan, Atiku ya zo bai yi ba, sannan ga shi Dr. Nasiru ya zo cikin wata 9, aikin da ya shekara kusan 12 ba a yi ba, amma shi cikin wata 9 ya kare shi.
sannan na zama da ai tambaya ta kai abubuwan da ya kamata ko kuma abin da an kaɗo ko rigi to kadiba ka gani tun inda Dr. Nasiru Idris auren gwandu ya ɗauko aikin gyaran titunan garin birnin Kebbi tun da bakin wagaran da ba ta barka da zuwa wadda ke fitowa a rugungu ta NPC kadiba duk aikin da an ka ɗauko zuwa cikin garin birnin Kebbi ka taɓa ganin da ɗaya rana aiki ya tsaya kullum aiki ake ba dare ba rana kadibi nan duka hanyoyin ga Emiya Haruna ina ne da sauransu duka suna aiki ka bi ta bypass din nan kana gani yanzu da aka cire pavement din nan ana ɗago su sama domin a hana mutane masu tsallakar titi ko motoci masu tsallaka irin yan tifa da yan kabu-kabu da kowane shi suna aiki ga titi suna kawo mutane hatsura sannan ka dibi irin wutar da an ka sake ma waɗannan tituna da cikin garin birnin Kebbi wanda ke duk inda an ka hito ba a yi hakan gaba to ka dibi wuta ta sola wadda aka sake ma al'umma yanzu ko ina birnin Kebbi in ka zaga haske ne hake gani ko ina to wani aiki ne aka ɗauko wanda har mutane suke da kwankwanto ko na cewa wannan aikin za a kare shi ko ba za a kare shi ba ana iya tunanin cewa kuma akwai kayan magana garabasa daban-daban wanda a fagen ku na 'yan siyasa kuka fitar amma kuma ana yama ɗiɗi da cewa ai 'yan siyasa na jam'iyyar ku su ne kawai suke amfana alhali kuma gwamnatin jihar Kebbi ta kowa da kowa ce shin ko irin wannan budawar da kuka yi har kowa da kowa suna amfana ko kuwa asiri ya yanzu kaga hanyar da wadda mai girma Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu yake a cikin jihar Kebbi an ka ce yan APC da ke binta ka ganta akwai sauran a ka ganta ne misali an raba taki in respect of party an ka ba da takin nan an ba NPDP an ba ko ina sannan an raba kayan abinci wanda ya kamata shi ma yana cikin program da ya kamata don al'umma jihar Kebbi da kuma kewaye su sani kaya na abinci na palliative abinda bai girma gwamnati ya raba na biliyan 5 an ga ce in respect of party banda bambancin jam'iyya mai girma gwamnati lokacin da shike dan jam'iyyar APC kafin a rantsar da shi ne a matsayin gwamnan jihar Kebbi amma da ya zama gwamnan jihar Kebbi mai girma gwamna na ko da kowa ne saboda Qur'ani da ya ɗauka ya rata maka ne ya alkawari ne zai wa al'ummar jihar Kebbi adalci bai ce ya alkawari zai wa APC adalci ba da haka ana zama na Bala Yazidu wato wani lokaci kamar ku yan jarida kuke kawo su maganganun da ka sa ana cewa yan adawa sun haɗi bayan kuma maganganun ga bakin ku suke fitowa wato abin da ka son ai sako wanda duk bai gansu ba shi hito gidan talabijin shi yi magana ko ya ce ga abin da an kai wanda ba a yi musu ba muku mu ba da tabbacin cewa da wuraren da an ka raba kayan abinci da kuma mutanen da ka jagorancin yan jam'iyya kamar irin wannan da aka ce ma yan haɗaɗɗen jam'iyyu other parties to ka tambayi su ka ji shin mun ba da abincin nan mun ba da takin zamani gare su ko mun ba su ba ana gane wannan ai kamar duk dan jimana dan jimai da jam'iyya to su ma ba yan jam'iyya bane ba wata jami'a suke wakilta ba cikin jihar Kebbi suke ba shirin kowane bakin wuta da nashi hayaki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV kuma kun ji muna tare ne da mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan lamuran siyasa da kuma samar da hasken wutar lantarki wato Alhaji Kabiru Sani Giant kuma kun ji muna tattaunawa da shi kuma kun ji dai da hayakin ya fara tashi amma Alhaji kamin mu koma ɗayan bangare wato abin da ya shafi hasken wutar lantarki gashi an saukar da wato shugabannin ƙananan hukumomi saboda wa'adinsu da ya cika a watan da ya gabata mutane 'yan jihar Kebbi sun ji shu kuma suna dako su ji musamman ma daga ofishinka kanan cewa nan ne duk lamuran siyasa suke fitowa shi na aka kwana da kuma shirin da kuke a kai abin da ya shafi shin zaɓe za a gudanar ko za a naɗa kan tumomi ko dai ya abin shi ke to abin da son ka fahimta malam Aziz ko kuma al'umma su fahimta ai kusan kamar kantomi suke riƙon local government saboda an ce do director DPM su riƙe local government pending abin da gwamnati ta kai ƙarshe wanda za ta yi sannan abin da ka son ka fahimta harkar zaɓe ta siyasa harka ce ta al'umma wanda ke kowace local government tana da hakkin ta zaƙulo mutane waɗanda za ta iya ba su amana na su riƙe amanar wannan mulki na local government in ta zaɓo mutane uku cikin wannan mutane uku ita kuma gwamnati jiha ta diba ta gani wanda ya cincinta a tsaye da shi domin a yi abin nan sannan kakamanta fa ba abin da ita wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu take yi ba tare da tuntuɓa na al'umma ko wace local government ba shi yasa an ka fito da tsari na su local government stakeholders su zauna su ɗauko mutum uku su ba su ita kuma gwamnati jiha in ta zo sai ta diba ta gani a cikin uku ɗin ga
wani ne ya cincinta bisa ga adalci ko kwarewa ko sanin ya kamata ko sanin yadda za a tayar da mu'amala da al'umma. To kaga wannan abin mutane sun yi abin da ya kamata su yi sannan a kama gwamnati. Sannan kar manta da cewa fa shi maganar zaɓe, ita hukumar zaɓe dole a bata notice na wata 3 kafin a yi tunanin yin zaɓe. So kaga shi yasa shi kuma mai girma gwamna lokacin da wannan wa'adin su ya kare ya kira su ya musu godiya bisa irin goyon baya da haɗin kan da sun ka basuwa, aka ce to duka DPM su rika. So kaga wanga abu da DPM suke rike da shi, kuma ita kuma executive council na mai girma gwamna sai sun sake dawowa sun zauna akan tebur a diba a gani yaushe ne ya kamata a yi wannan zaɓen. DPN nan sun rika ya kamata a bar musu, ko ya kamata a sa kantomomi, ko ya kamata a yi zaɓe na camomi. To kaga duk wannan abubuwan sai an zauna a yi shawarwari ne sannan a fito a faɗa ma jama'a da abin da ake son a yi ko kuma abin da ya kamata a yi. Anya kuna sa ido ko yadda su DPMs din suke gudanar da aikin su, saboda kamar da wasu korafe suka fara fitowa daga wasu ƙananan hukumomi fa DPM din nan kamar suna son su wuce gona da iri. To ban san wani abu da DPM sun ka shirya ko wata ɓanna da an kai ba, amma da kaga dan jarida ne kila ka za ka gani kila kana iya ƙara mana bayani don mu san abin da ake ciki, amma ni ban san ta ba, ban san wata ɓanna da an kai ba. Sannan mutumin da ya rika local government sati 2 ana zakwa kuma a hito a ce ga wata ɓanna da yi. Kila yana da wani kurji da yake son ya fashe tun inda aka fito yanzu ya samu. To ya danganta wannan kuma irin wannan abubuwan sai su hukuma mutanen local government idan suka ga wani abu wanda ba su gamsu da shi ba sai su kawo muna ƙara nan, muku sai mu san matakin da za mu ɗauka a game da irin wannan abubuwa. Amma abin da baka gani ba ko kuma baka sani ba, to babu abin da baka cewa zaka yanke hukunci ga bisa ga abin da gani ko baka sani ba. Amma in akwai wasu wurare da suke korafe akan waɗanda ke musu riƙon ƙwarya na local government, to da Allah su yi ƙoƙari su kawo muna complaint da abin da ya faru kuma da abin da ake musu, sai mu kira su da wannan da ake ƙara zai mu ji abin da ake ciki. Kwaye magana da zaɓe kuma ana shiri idan kuka cimma matsaya da kuma tattauna da majalisar zattaswa ta jiha. Amma wata musamman ma babban jam'iyyar adawa ta nuna fargabarta na cewa fa abu na mawuyaci zaɓen da ke tafi na ƙananan hukumomi ta iya shiga ta yi, saboda tana hangun cewa ba za a yi mata adalci ba kamar inda aka fito. Ta yi tunanin cewa akalla sai bayan da ta sayi fam da cikewa sannan aka ce ba ta ciki, kuma daga bisani aka ce ta dawo. Dalilin da yasa suka ƙasa suka yi magana cewa abu ne mawuyaci in ba su ga cewa lallai an canza ko kuma an ɗauki matakai na adalai a wannan hukuma ba su iya shiga. Kila ya kuka ga irin waɗannan maganganu na musamman ma na ita babbar jam'iyyar adawa? To ka san abin da waccan gwamnati ta gabatar da bai yake da abin da wannan gwamnati take yi. Abin da suke bayani suke magana mu wannan gwamnati ba ta shigo ba, yanzu ne wannan gwamnati ta shigo, to kuma sai a tsaya a dibi menene gwamnati ta shirya wanda za ta yi. Sannan abin da nake son ka fahimta, mutum ko shi a ɗan karuna ko ɗan fir'auna ga wannan tafiya da kake gani ta gwamnati Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk wani wanda ke opposition bayan tsammanin shi na tunanin zai iya zakwa shi wani abu wanda mutane zai burge jama'a don su zaɓe shi ba bisa ga wannan jam'iyya ta APC ba. Abin da ya sa mutane abin da suka daɗe ba su samu ba a jihar Kebbi shine Allah ya kawo musu. To kuma mutum Allah bai sa mai abinci ga baki ne shi kuma shi wa Allah butulci. Saboda rashin bin ƙauran Gwandu ga tahiyar siyasa to kama kayi butulci ne. Amma su za su ce kalaman siyasa ne. Ba magana kalaman siyasa, saboda abin da ya sa an yi gwamnatoci da sun gabata, Aliyu ya to ya wuce, ɗakin gari ya yi, Atiku Bagudu ya yi, amma ka faɗa min cikinsu wane ne ya fasa wannan jiha tamu har ya hita kai ƙasar Yawuri, ana wa garin Yawuri aiki, ana can in gaske ana garin in gaske hanyoyi. Duk abin da gwamna ya alkawari lokacin da yake kamfen, wannan abun da yana nan ya fara su ɗaya bayan ɗaya, kuma wannan abun zai game local government 21, ya danganta da buƙatar mutane da abin da suke son a yi musu. So kaga wanda kaga ya fara wani aiki bisa ga alkawarin da ya ɗauko, kana da wannan aikin shi kuce bai to wajen ka ba don tunanin zaka zaɓi wani wajen hito shi maka wani aiki. Idan gwamna bai yi aiki ga cikin jiha ta ba, wane ne dan ko chairman local government zai zakwa shi abin da gwamna ka yi? So waɗannan abubuwa magana ta gaskiya, magana ta tsakani da Allah, tunanin na 'yan adawa
sun tabbatar da cewa shi maganar zaɓe ko na kansila na ba su iya ci ne a cikin wannan jiha tamu kuma kowane bangare da kuma kowace local government ba dan komai ba bisa ga wannan adalcin da sun haga an ɗauko ana musu dama duk kokowar da ake da damuwar da ake cikin jiha Kebbi ba a samu tsayen shugaba wanda zai zo shi wa al'umma adalci ba to kuma yanzu Allah ya kawo mutane shi to shi sai mutane su cire ci ga bakin su jiwa da shi kaga ba zai yi ba to haka magana yan adawa magana ce suke na jin tsoro dan abin da bai taho ba kuma ba a tare kaga yi ne ba to me ya kawo magana ta tun yanzu Allah ya kyauta. Kawo sauraron mu shirin kowane bakin wuta ne fa yake ci gaba da zo muku daga nan gidan talabijin na Ikuti kuma kun ji muna tare ne dai da Alhaji Kabiru Sani Giant wanda yake shine ke baiwa gwamnatin jihar Kebbi shawara kan lamuran siyasa da kuma samar da hasken wutar lantarki a jihar Kebbi. Alhaji bari mu saki bangaren siyasa mu koma na hasken lantarki. Kai ne kashin baya, kai ne jagora na samar da hasken wutar lantarki a wannan jiha ta Kebbi. Tufa al'umma sun fara kokawa na cewa hasken wutar lantarki ya ja baya da samar da shi in an ka kamanta lokacin kamin ku karbi ragamar jagorancin jihar Kebbi. Shin ya haifar da hakan kuma wani kokari yanzu kuke yi na ganin cewa kun baiwa mara kunya ko kuma wannan garabasa da suka saba da ita ta hasken wutar lantarki ta dawo musu. To game da abin da ake magana na sha'anin wuta a jihar Kebbi mai girma gwamna jiya ya yi hira da 'yan jarida kuma ya ba su assurity da cewa za a ba al'ummar jihar Kebbi wuta 24 hours cikin wannan azumin da ta yi kuma har baya ga azumin shi na son wannan wutar ya kasancewa ta tabbata ya kasance jihar Kebbi tana cikin masu moriya da wannan wuta ta lantarki kuma ya alkawalin komai da iya sawa zai sa don a tabbatar da cewa an samu wannan wuta a cikin wannan azumin da aka fi. To duk da wai muna kira ga al'umma to Allah ya kasance wutan nan a yi amfani da ita yadda ya kamata. Kamar misali lokacin hasken rana gulab bai da amfani a cikin gida ko a ɗaki ko a wajen gida. To da irin wutan nan da ba su da amfani yana kyau jama'a ya kasance sun kashe waɗannan guloluwa. Abin da ke amfani da wuta wanda yake buƙatar wuta irin su fridge irin su air condition ko fanka to wannan ba illa bane ya kasance an kunna su. Amma duk abin da ke amfani da wuta wanda an waje ko kuma lokacin ɗaki inga hasken rana ba a buƙatar gulab ɗin wuta to duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a kashe su don wutar ta ƙara ƙarfi kuma na'urori da ke amfani da wuta su ma su samu ƙarfin wutar da za su yi aiki da ya kamata. To amma ka zo kana son ka biya abin ga naira 6 ka sha wutar naira 6 tun 24 hours ka ce kawai za ka biya naira 6 ga yini alhaji hankali ba zai ɗauki wannan abu ba. Ina zuwa alhaji Yazid ina son mutane su tsaya su wa kansu adalci akwai abin da duk in ka je duniya gaba ɗaya kowa biyan kuɗin wuta yake to mu ɗaya lalacewa rayuwa ta yi mana yawa muka zama mu ce kullum sai gwamnati ta biya mana kuɗin wuta jama'a ku tsakwa kanku adalci kowa gwamnati adalci saboda gwamnati duk abin da ta kai wa gwado ta hida muku hanyoyi ta sa muku hasken sola ga hanya ta gyara muku wuraren ku ta bada abinci kyauta sannan kuma ku ce ko duk da wutar da hukan wani da cikin gidajen ku wato kenan nan gaba kenan duk da matar ka kai sai ta sai ka ce gwamnati ta yi maka zanen suna kenan kaga hankali bai dauka waɗannan abubuwa kyautatawa a'a alhaji tsaka ja kyautatawa ko lalacewa ai lalaci ne duk inda rayuwa ta zo ta ce komai sai ai mata ai lalaci ya zo mata magana ta gaskiya mutane su fito a zauna a yi mitin a yi improvement ɗin kuɗin wuta su kuma kan wannan ga mu zo mu zauna tare da su mutanen mu sun yi improvement na kuɗin wuta da haka kun ga azumi te muna son da Allah ku ba mu wuta gwargwado mun san da cewa ba mu iya biyan ku abin nan kai amma muna son har yanzu ku tausaya muna bisa abin wannan region namu na North West mu dai aka biya yanzu sama da biliyan 7 da wani abu na wutar lantarki sannan gwamnati tarayya ba ta da hannu ciki gwamnati jiha ba ta da hannu ciki mutane ne ka shan wutar ga amma kuma mutane ba son biyan wutar ga abin da suka so kullun su ga wuta yanzu duk kasashen duniya da ka ta Nijar ka gani wallahi an ka zo gidanka an ka cire maka fuse na wuta wallahi baka isa kamar da fuse din nan da kamar sai kana zuwa gidan yari wata 6 to me yasa mu ba mu koyi na ci gaban kasar mu sai dai kullum mu yi koyi wai mu zauna mu zama ci makwanci a yi mana lalura ya kamata jama'a a yi tsaya a wa rayuwa nazari a yi nazari abubuwan da ya kamata abubuwan ga muka umhani da su to kamata mu zauna kowace unguwa tana nata shugabanni a zauna a yi mitin mena ya kamata a yi wanda ka biya naira 5,000 shi kai ga 7,000 ko 8 mai biyan 8,000 shi kai ga 10 ko 12 mai biyan 12,000 shi kai ga 15 ko 17 sai a zauna da mutanen wuta da to kun gani
irin yanayi na ƙasar mu da irin halayen da al'umma mu suke ciki, muna buƙatar hayo ku muna rangwame ku taimaka mana don a samu wannan wuta. Wata shekara mun yi haka na lokaci ina makiyar gandu, mun ka je muka zauna da mutanen distribution suka yadda za su ba mu wuta, amma in sun ka ba mu wuta wata ya ƙare ba su samu wani abu wanda ya ɗara bisa ga abin da muke biya ba, za su yanke mana wannan wuta. Mun ka bi gida mun ka zauna mutane, kuma an ka haka nan, kuma sai da an ka samu watanni ana enjoying din wutar, sai mutane sun yi improving. To amma ɗaya a zo a kwanta a ce wai ɗaya gwamnati zo ta biya mutane kuɗin wuta, ina ta ji da lurar gyaran asibitoci, ina ta ji da lurar kulawa da mara lafiya mu, ina ta ji da lurar 'yan makaranta. Yanzu haka akwai yaran mu suna kasashen waje, wata gwamnati ta dauke sa kai su can, ko kuɗin da suke biyan kuɗin makaranta ba su da su. To kuna ganin ita wannan gwamnati za ta sa ido ta kyale? Dole ta taimaka, ƴaƴan mu ne. Tumadala masu kallon mu a daidai wannan lokaci, anan za mu ja ragamar gabatar da wannan shiri na kowane bakin wuta, wanda Hausawa suke cewa da nashi hayaki, wanda ya zo muku daga nan gidan talabijin na Equity da ke yada shirye-shiryensa akan decoder ta Star Time 133 ya kammala, inda kuka ji mu tare da mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan samar da hasken wutar lantarki da kuma lamuran siyasa, wato Alhaji Kabiru Sani Giant. Alhaji, muna godiya kwarai da ka amsa gaita mu kuma ka halarci wannan shirin. Sai kuma 'yan uwa abokanan aiki da suka ba da tasu guduma domin samun nasarar gabatar da wannan shiri. Ni Muhammad Yazid Umar da na jagoranta ke cewa na barku lafiya.